buni al-haram inda maulidihi nuran raqasa baitul haram inda maulidihi sallallahu alaihi wasallam farhan bihi wa sururan. To shi da kasance daidai lokacin da za a haife shi sai aka ga wani haske a harami, ma'ana inda Ka'aba take, ma'ana hasken ya cika wurin Ka'aba kewayen, sannan kuma hasken wani ya shiga cikin garin ko'ina, da ya cika sai kuma ya ma'ana ya daidaita a ko'ina, ya cika garin ko'ina haske, ma'ana saboda shugaban ma'ana duk wani haske, saboda da Allah ta lakita qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Saboda sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nur, saboda sunan alqur'ani nur, sunan musulunci nur, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam saboda shi haske ne. To sai zo da a haife shi sai aga haske ya cika inda Ka'aba take. Sannan kuma mutane suka je wajen ganin hasken nan sai suka ɗakin Allah wato Ka'aba kamar ta dan motsi, ita ma motsin take tana murna da zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tana ta wani motsi, tana ta motsi. To a yanzu mu sai mu ce kamar tunda motsi ne sai aka to ko tana rawa ne irin wannan sauransu. To saboda tana ta motsi, motsin ta na murna. Ita ma farhan bihi wasuran, tana maraba da farin ciki da zuwan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da halitta wane ne wace mace ce wadda ɗanta sada ta haife shi Ka'aba ɗakin Allah yake murna saboda farin ciki? Wace mace ce wacce sada ta haife shi? To ba ta samu wannan darajar sai da tana Amina mahaifiyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan aluhush qalu inda wuladati sallallahu alaihi wasallam ahlan bil habibillahi wa sahlan, suna ahlan bi habibillahi wa sahlan, ahlan bil habibillahi wa sahlan, suna maraba barka da zuwa masoyin Allah, maraba barka da zuwa masoyin Allah, suna ta mai haka. Saboda wace mace ce a duniya wanda sada ta haifa ɗanta ma'ana namun daji irin su zaki, su giwa da ɓauna da duk irin damusa da duk namun daji a ce sun zo garin suna maraba, suna barka da zuwa masoyin Ubangiji, barka da zuwa masoyin Ubangiji, a duk halitta ba ta samu da sai da tana Amina mahaifin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan wuli da sallallahu alaihi wasallam sajida ila al-arad rafi'a rasu ila sama, sannan an haifi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana haihuwarsa yayi sujada, yaba Allah sujada yana tasbih, ana haihuwarsa yayi sujada yana ma Allah tasbih. To a duk halitta wace ce ta haifi ɗanta ana haihuwar shi sujada yaba Allah tasbihi? Ba wata samun darajar sai da tuna Amina mahaifiyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan rafi'a rasu ila sama, sannan bayan ya gama Allah sajjada ya daga kansa yana ma Allah godiya. A duk halitta wace mace ce ta samu wannan darajar, ta haifi ɗanta ma'ana ɗaga kai sama ya ma Allah godiya, ma'ana sai da tuna Amina ma'ana mahaifiyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kada ya isa daraja. Duk a mata ba ta samu da suna ka tafi kowa. Wuli da sallallahu alaihi wasallam lokacin da mahaifi ta haife shi makhulan min rabbil izzati, an same shi da kaciya, sannan kuma da kwallin shi yazo daga halar zatin Allah, an masa kwalli. Ba sai mata sun sha wahala ba, an ji an daka wani bakin dutse an gyara shi, an cire, an dako ma'ana mashinin an sa a yi da shi, kawai ya zo da kwallin shi min rabbil izzati daga halar zatin Allah. Wace mata ce a duniya ta haifi ɗanta aka ya zo da kwalli, wadda kwalli raɗau suraka, sannan ko da kaciyarsa daga halar zatin Allah, ba sai an samu wani ba, wani mutum can ma ya same ba, ma'ana sai da tuna Amina mahaifiyar annabi sai ta samu daraja. Wuli da sallallahu alaihi wasallam an haifa annabi sallallahu alaihi wasallam nazifan maqdu'a surati, sannan kuma an haife shi babu wani datti. Duk wata mata a duniya ta haifa ɗanta sai an ga datti, ga jini, ga tarkace, ga mabiya, ga wacce mai to shi sai da tuna Amina a mahaifa da duk ba datti, saboda Allah ta'ala ya gyara ma inda sayyidul wujudi wa alimu shuhudi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai kwanta, ma'ana huwa allazi sawwarakum fil arham kayfa sha. Yadda Allah ta'ala ya tada wasu mahaifa ya juya su, to ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta kowane mahaifa da annabi ya kwanta ta fi duk wata mahaifa a duniya, babu kamata, tunda ba a haihuwa a lahira. To sadaka annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana da tsaftashi, sadaka a can gaba za a cewa inda ƙarshe dinga tashi kakan shi ya zo a ɗauke shi a cikin wannan littafi. To sadaka ya fi kowa tsarki, sadaka wace mace ce ta haifi ɗanta wanda ya fi kowa tsarki
ya zo da kaciyarsa, ya zo da kwallinsa, ya zo ba da ti, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sayyidatina Amina radiyallahu anha ita kadai ta samu wannan daraja. Lamma wadatu ummu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mahaifi ta haife shi, ubida ala yaddi miftahun nubuwati wa nasar ala adain wal huda. Saboda haka lokacin ta haife shi sai aka danka a hannunsa mabudi na annabta, ma'ana shi ne zai zama ya bude ma'annabawa ma'ana annabta, alfati lima gulul kina. Sannan kuma aka bashi, Allah ta'ala zai bashi nasara akan makiya, domin lokacin da aka shiga wani yanayi da sabai yana cewa mata nasarullah, ya shoto Allah ce ala kusala inna nasarullahi qarib, domin nasaru minallahi fatun qarib tana nan zuwa. Wal huda, sannan kuma aka bashi mabudi na annabta, aka bashi mabudi na taimako akan makiya, sannan aka bashi mabudi na shari'a. Wace mace ce lokacin ta haifa ɗanta aka bashi mabudai, aka bashi mabudin annabta, aka bashi mabudi mana na Allah ta'ala ya akan makiya, aka bashi mabudi na shari'a. Domin Allah ya ce wa innaka la tahdi ila sadaka, annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya hada mai waɗannan. Wace mace ce ta samu wannan darajojin a wajen Allah? Sai sayyidatina Amina mahaifiyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta samu wannan. Lamma wadatu ummu sallallahu alaihi wasallam gusunun radaban ada ala ma bainal mashriqi wal maghrib, lokacin ta haife shi sai aka ga wani ice danye, wani dogon ma'ana wani dogon abin reshi guda daya. Saboda haka ma'ana wani haske na fita a jikinsa, hasken idan ya wal ya fita sai haska gabashin duniya da yammacin duniya, idan ya kai fita wal sai haka. Saboda haka wace mace ce ta haifa ɗanta aka samu wannan babbar daraja, aka samu wannan babban mu'jiza? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sayyidatina Amina radiyallahu anha ita kai ta samu wannan daraja. Lamma wadatu ummu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mahaifiyar ta haife shi, gusila qalbahu bima'il baqa bi dasatil yaqudati min al-firdaus. Saboda haka lokacin da mahaifiyar ta haife shi sai aka zo da wata tasa daga aljanna ta firdaus, aka zuba ma'ul baqa. Ita wannan tasa ta yaqut ce, saboda haka aka zuba ruwa ma'ana ma'ul baqa. Saboda haka aka ɗebi ruwan aka wanke zuciyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun kan wani ma ya dauke shi. Saboda haka ko wanda ma an yi shi a gaban sayyidatina Amina. Wace mace ce sai ta haifi ɗanta tana kallo, aka aiko mala'iku aka ɗauki ɗan aka wanke zuciyar. Saboda haka aka zo da wata tasa wata ke ta yaƙut ta haske daga aljanna. Wace mace ce a duk halitta Allah ta samu wannan? Sai ma'ana sai da ta mahaifi annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ta'ala yake bace annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan, kuma yake bace shi da mahaifiya. Lamma wadatu ummu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mahaifiyar shi ta haife shi, labisa jibril alaihi salam sawbun minhu lil jannati qudra. Lokacin da aka haifi annabi Muhammadu dama ya sauka so 124 a dare daya, malaika jibril maza ya je aljanna ya sanya wasu kaya korai, ma'ana shi fara murna da zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan duniya, ya sanya ya tawo da malaiku ya sauka duniya. Sadaka wulida sallallahu alaihi wasallam, an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam mudiran dahira mudahara, an haife shi wani kanshi na tashi a jikinsa, kanshin yana tashi daga jikinsa, sannan kuma kanshin nan duk wanda ya je bai taba jin kanshin wannan dahira mudahara, kuma kanshin nan ma'ana duk wanda ya zo wajen shi in kai mai datti ne ma ma'ana tsarkin kanshin nan mai tsarki ne kuma yana tsarkakewa. Duk wanda ya ji kanshin to an tsarkake shi. Wace mace ce a duniya ta haifa ɗanta wance ana haihuwar shi yazo aka ji kanshi na tashi? Duk wanda ya ji wannan kanshi bai taba jin wani kanshi a duniya kamar wannan ba. Sannan kuma in yazo yana cewa kuma kanshin tsarkake shi sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wacce ta samu daraja wajen haihuwa sai sayyidatina Amina mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Lamma wadatu ummu sallallahu alaihi wasallam asbahat asnamud dunya munkisatir ru'us. To shine sai zama lokacin da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sai aka waye gari daga ma'ana alfajir, kafin alfajir da aka haife shi gari na wayewa, duk wasu gumaka da ake bauta ma ma'ana wanda ba Allah ba ma'ana wuyansu suka kare, wasu kuma suka sukai da kansu. To sai zama saboda wa qul ja'al haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa, ta riga ta zo. Saboda tun kafin ma a aiko shi gashi ya zo. Saboda da mashi annabi sallallahu alaihi wasallam tun a baɗini dama Allah ta yi alƙawarin zai aike shi. To kafin ya girma da shekarun da aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai zama ana haihuwa sama dukkan wani abun bauta kawo nasa suka kare suka faɗo gasa, wasu suka kuɓe da kansu saboda an riga an gama yin su.
saboda haka duk a cikin halitta Allah babu wanda ta samu wannan daraja sai sayyidatina Amina mahaifiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ita kadai ta samu wannan. Saboda haka wannan kadai ya isa daraja, ba sai ma'ana an je ko ina ma.